Baraka. ne naga kun yi wa ɗan Daudu da'ira, kamar haɗa kai ma kuke da shi, kamar wani mai ba ku shawara. Kai malam sata kai mini a gidan nan naira 9,000. Ni tun jiya zargin su ma nake dan naji ana wata muhawara. Domin ɗaki na suke zuwa mai hira ina ba su ɗanɗara. Haka in na girki su zo mu ci ka san ni gwanin tsara jarmiya. Sai kariya yake mana dan shari mai kai da kunnuwa, tunda zai ke kyallaro ido da ya gamma muna daura zannuwa. Lalle kuwa ɗan Daudu yanzu zaka ji sautin saukar itatuwa, kulla gidan nan karma a zo ceton shi kudaye kururuwa. Lalle kam ka samu godiya ko alfadari mai zaman dawa, malam ka tsaya ka gani da kai ba mai cin gadon gidan haya. Gardi baki kirin zaman ka gidan nan fa ya cike, ba zai yi matan muna shiga da fice ta gaban sanda mun mutu. A ya mace kam sai da ya mace, dan yanzu a dashen zubi muke, daga na ɗauka sai na ja ato ita karran nan binta ta rike. To a dashe kuke yi da ku da wannan katon ragon gaban tike, lalle kuwa yau ka kira ruwa a ogan ɗakin ka ya zube. Hakuri shi wannan baya da masana, ko me za ku yi a hankali da Allah ku shirya a sarsala. Ni riga ce fara ta tas, adona shi ne a sabula, yanzu ma ka zan ba su zannuwa da ina da atamfa kala-kala. Atamfar wanza buki yanzu nan sai in yi magula, an bar zange mu ya bunzuru sai na maka miki a kunnuwa. Da kai ba mai wani gori kama sani, haya fa kake yi haya nake aika ga musallin ka na sani, kuma yadda abokan kake zuwa maza na bana guna-guni, aka dole kawaye na su shigo su zo mu sarara mu dan wani. Matan kai dan sa yi kwalliya har roƙon fauda suke mini, aka zan fi so kuma mu zo mu yi dan ba ni da rowa a duniya.